maganin bindiga. Ma sniper. Umma ƴar China, imma ƴar Japan, imma maganin bindiga. Sai maganin bindiga. Sai sniper. Umma ƴar China, umma ƴar Japan. Get right here. Yaya. To dama na je ana sai da maganin bindiga ne. Shine kuma ka san zamanin nan. Maganin bindiga akwai shi, ka samu. Umma ƴar Japan, umma sniper, umma ƴar Ingila akwai su. Duka kan magani wuka. Duka akwai. Shikenan bai da matsala. Bari. Funke! Insha Allah. Aljannu ifritu. Inna lillahi. Kwatar da hankalinka. Wanga magani ka je ka samu kunu. Ka ji ka sha insha Allahu bindiga ba za ta kama ka ba. Sai kaga abu ya maka aiki sannan zaka biya ni kaji? Funke! Ba nan gida kake ba? Sunan ka ba? Lauya? Shi kenan bai da matsala ga haka karfin jiki. Akwai katon jiki. Magani ne mana ya kai ne. Bai kai malam guduwa mai kake ta yi ne hakan ga. Malam mai tallan magani wannan fa bindiga ne a hannun shi. To bindiga me kake so yi? Yanzu nan ka ban maganin bindiga. Ɗan ka daɗe sannunku. To yanzu kun gama gudun ne ko kuma da saura? Yalla bai wannan a sa mai wuka baya jin bindiga tallan maganin bindiga yake. Wa! Ya bada